Ladar da ake samu a cikin azumi ba shi da iyaka, amma kuma idan mutum ya rushe ladan nan ta hanyar giba, annamimanci, zage-zage, ɓace-ɓace, gulmace-gulmace, to fa duk wani aikin alheri ko zai yi ba za ta mayar masa da wannan abin da ya rasa a cikin wannan wata ba, saboda lada na wannan wata keɓantacciya ce.